Assalamu alaikum jama'a. Yau muna tare da malam ladan da ba malam ba ladan. Yau akwai ladan da ba malami ba? So nan akai. To yau muna tare da ladan. To amma ladan ai lakabi ne. To lakabi to amma ka san kama take mai gari goro sun da mata uku. Mai gari goro? Tallaka da mata uku ba. To sunan na yanka yadda Bahaushe ke cewa. To Ibrahim. To Malam Ibrahim. Ibrahim din. To Ibrahim. Wato haka. Halili kenan ko? Sai ka san da can. Da amarya ta kwance ma ango wando. To wace unguwa kenan? Malam Ibrahim. Gangarawa gane unguwar masu kuɗi ko ba kuɗi da ɗinkin keke za ka ga an haifi yaro ba a yi mai wanka ba ya tashi ya ɗinka riga da jamba ta dai ga raƙumi an sani. Ba mai wanka ba? Ko unguwar zoma ba ta ba wurin ba? Ikon Allah. Dama ai shi ne aka samu ido. Gaskiya ne. Da mage ya kwana sama kai ba kwana ƙasa. Gaskiya ne. To a gangarawa. A gangarawa. Malumhashi kenan. Garin Malumhashi. Binnin da kwari garin Maketa ta inda toke kashe kare almajiri ya kwana da yunwa. Malumhashi ce garin Maketa ta? Ya ladan ya hidi ko? Gaskiya ne kuma. To jama'a, kun ji wannan shimfiɗa ce tuk. Shimfiɗa ce dama ana iya yi wa bako shimfiɗa. To wanda ba bako ba fa? In wani kiya ce ta zo ta wuce ya ga ba ganta ba. Ikon Allah Malam Ibrahim. To ai ladan din da ake ma lakabi na kiran sallah ne ko? Dama an yi miki rayi ne sallah ba na alƙali ba saboda haka hidi ko gaban alƙalin ne dai in ni na kira alƙalin kirki zai zo na banza ko ba ruwan da shi dama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Muhammadu Bello. Malam ladan. A ladan dai. Kira ta ka shige. A masallaci in danna mai gashi in zaro in tai. Malam ladan. Ladan dai. Malam ladan. Ladan dai. Ka rika hidi a hankali saboda ka san da wanda ka shiga masallaci. Sai in danna mai gashi in zaro in tai. Ta ai malamai so ga nan. Sai ga maka ne. In danna mai gashi. Wai me kake hagen mutane? Wannan gidan liman ma da aka kira ni sai da ta wanka ta shafa mai na hauta da rana nayi aka ce Allah sa alheri da gidan limamin ma na kware ba wannan kusa ba. Sai ki shafa mai. Da ta wanka ta shafa mai. To ni ba na higaran ba ni sai an sa ni nake yi. Wannan magana ta tana da gyara. To a gyara man alkali ya bi ta windo. Tana da gyara wannan magana. In ce a gyara man tunda alkali ya bi ta windo. Kai da shafa mai fa kace. Na hauta ba. To kamar wace ce wannan? Da ranar hau ba da daddare bare a ce ko mugun hawa ne ko? Kai wace ce wannan? Kai ka fassara mana yadda zamu gane. Yau wata fassara zan ma. An dai ce na je na hau gidan liman kuma na hau wata tsohuwa amma ta kuka. To ta kuka ce? Ta kuka ce na. To shi masallacin nan ma ban gane gashin nan ba da ake magana. Da na zo ni danna mai gashi a masallaci ai ba laifi ne wanda malamin sun koya mani. Sun koya maka? Na zaro kuma ne ta yi ba amma ba irin kayan wane ba daji maganin kasa mai ƙauri. Wai dan ladi ne daji. Malam ne fa. Ko kashin kula ube yake. Amma na ji zaɗin sunan ne wata ka dan ladi shi ne daji. Daji ne maganin kasa mai ƙauri. Aladen ne daji. To jama'a kun ga dagin da yake. Ga daki nan warara ga daki nan. Aladen ne daji. Shi ya masallaci nike. Wai ina son taɓa barin kayan mata. Mata? To da dai kaga ana ba su kuɗi a ba su magana a ba su ɗan mabuɗin ɗaki a ba su buhun masara da dawa abinda biri ke ji a ƙasa aro suka bada. Yanzu ko suka zama kasuwa ɗaya. Kuma daga mangari ba ta tashi aka ce musu mata masu abun atata na inda dangin shekan da ku baki ba ku baki kirin in ba ku ba gida in kun yawa gida ya ɓace mata. Matalauta ba ku san matalauci masheranta ba ku san a muku sheri ba ku da mota kuna hajjin ya jirgi mata. Kalacin ku gora farin ɗin ku iccen da nilzudar aura kiyan banza mata da ku da kula da sarakai ta biyu a ku ɗaya ba ku godiya ba ku dangana ku riga bugu ku riga kuka na ku dukiya na bazan ku banza ana ba ku na hannu kuna hannu na aljihu rai tsaya nan saboda ka a kule ni ga matan in kira su ki zowa. Ɗauka ladan kana da mata ai kai kaga ba sai ka yi nema ba kenan. Ma daji muke da yake guzuma ce kawai ne ka ɗanka da ciyaro bakwai gunta. To jama'a wannan za mu tsaya ga nan kaɗan kenan sai zuwa wani lokaci kuma za mu ƙara gayyatar Malam Ibrahim duk da ya ce bai so a ce malam ɗin. To ladan. Ga makirayi shi kenan ta ƙare. To shi kenan mai kiran alheri amma. Amma Allah kyau ta gaba an ba kuma an gone da ɗaya. Allah. Jama'a assalamu alaikum.